Kai nake so ka yarda da mu, kai muke so ka yarda da mu, Mujtaba ɗan gatan Allah. Na fara da sunan Allah Khaliƙi, ka tallafe ni domin manzo na raziki, in tsara bege a gurinsa sadauki, manzo na abun ƙauna ta shugaba ɗan gatan Allah. Online TV za mu wawaƙar wata motar gaskiya a sabe ta alfaharin ƙasa yan jarida mu jajjaba ma online TV akwai online TV akwai muna online TV alfaharin ƙasa yan jarida jaba ma online TV ba su sa aibi online TV mai soje ka buɗe littafi alfaharin ƙasa yan jarida a Facebook ma. Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Kamar dai kullum sunana Muhammad Musa, mai kawo muku shirin tauraronmu a yau daga nan gidan TV na Jabama Online TV. Kamar dai kullum yau ma muna tare da Sayyada Fatima. Sayyada Fatima, barka da zuwa. Masu kallo da sauraro za su so ki ɗan gabatar da kanki kaɗan. To masha Allah, alhamdulillah. Da farko dai sunana Fatima Umar Faruk. An haife ni a garin Kano, na tashi a garin Kano, na yi karatun Islamiyya da na boko daidai gwargwado a garin Kano. Masha Allah. Sayyada Fatima, wata ƙasida ce kika fara yi a rayuwarki? To, na fara yin wata ƙasida ce ta Annabi tun ina ƙarama na, tun ma ban iya rubutu ba lokacin. Na'am. Yace wata na fara. Yace abun ya samo asali kenan tun daga farko? Gaskiya tun daga farko, tun daga gida. Wani tsawon lokaci kike ɗauka wajen kammala ƙasida? To gaskiya ya danganta da lokaci. Wani lokacin kawai in kana shauƙi ma lokaci ɗaya za ka iya yi. Wani lokaci kuma in ka fara sai ka ga har zai ta iya kaiwa kusan wajen wata nawa ma wata ƙasida baka gama ta ba, musamman in baka da ilimin abu sai ka je ka nemo ka tambayo. Na'am. Kafin nan. Masha Allah. Menene babban ƙalubalen da mata suke fuskanta ta wannan tafarki? Gaskiya ƙalubalen da ake fuskanta dai shine na farko idan ka je wajen maulidi. Na'am. Ba za a sa sunanka ba ko kuma ba za a kira sunanka ba sai dare ya yi cancan sosai. Kaga irin wannan ai shi ma kaga babu kyau, ya kamata a ce ana kiran mata da wuri suna tafiya gida. Na biyu kuma ana yi wa mata sha'irai kallon wasu mata wasu kala daban. Na'am. Ai ta musu kallon wani kallo haka, kallo da ba shi da bai dace ba, kaga mutum yana yabon manzon Allah bai kamata ana musu irin wannan ba. Masha Allah, kaman wani irin kallo kenan? To kallon a ce ko kuma musamman aka ka fiye fita da daddare ka tafi majalisi ko kuma ka je wata maulidi sai a yi ta maka kallon kana ta zuwa a'a kai yawo kake zuwa ne a'a menene irin da haka dai ka je fuskanta. Masha Allah. Sayyada Fatima, wani buri kike da shi wanda har yanzu baki cimma ba? Burina kawai ni ƙasidar da nake Annabi ya karɓe ta. Na'am. Burina na biyu kuma a ce ni ga ni yanzu na tara wata da'ira ta wata yabon manzon Allah. Manzon Allah sak da gaskiya da gaske. To a ce mutane kowa ya gane Annabi shine komai. Masha Allah. Malama Fatima, ko in ce Sayyada, wani abu ne mafi wahala wanda kika taɓa fuskanta a rayuwarki? Ni na zan fuskanci wani abu mai wahala, ni wace ce? Gaskiya ba wani abin da na fuskanta ni kan, abubuwan da na fuskanta kawai ba wasu abu bane. In dai na fahimta Malama Fatima ta taso cikin jin daɗi da more rayuwa da soyayyar ma'aiki. Wace ƙasida ne a cikin jerin ƙasidun da kika yi kika fi so? To ai ni kowace ƙasida ma ne ina so. Kowace duka ƙasiduna ina son su. So a cikin jerin ƙasidun da kika fi so, so ki ɗan masu kallo da sauraro za su so ki ɗan rera musu kaɗan daga ciki. Kai nake so ka yarda da mu, kai muke so ka yarda da mu, Mujtaba ɗan gatan Allah. Na fara da sunan Allah Khaliƙi, ka tallafe ni domin manzo na raziki, in tsara bege a gurinsa sadauki, manzo na abun ƙauna ta shugaba ɗan gatan Allah. Masha Allah. Mutane da yawa suna ganin
mafi yawanci sayyadodi sai sun gama yawon duniya tukunna sai su dawo su kama yabo. Menene yake jawo haka? To, wataƙila sun ga yawan duniyar nasu ba abu bane mai ɓillewa, shi yasa suka dawo harkar manzon Allah ko Allah zai yafe musu. Amma ni ba san wannan magana, iya ga abin da kawai zan iya faɗa kenan. Insha Allah Malama Fatima, wani mutum ne ya fi tasiri a rayuwarki? Gaskiya mutumin da ya fi tasiri a rayuwata mahaifiyata. Daga ita kuma sai Malam Hafiz. Masha Allah Malama Fatima, wani saƙo zaki ba wa matasa masu son shiga wannan harka ta yabo? To saƙon da zan ba su shine kawai in suka tashi su yi yabon saboda Allah da manzon Allah. Kar su je su duba ko dan saboda ɗaukaka ko dan saboda dai wani abun duniya, kuma su je sun yi saboda shi ba su samu ba. Kaga in suka yi saboda Allah da manzon Allah shi kenan ya fi musu sauƙi. Masha Allah, a wannan harka ta yabo akwai wani abun da aka taɓa miki wanda kika ji dama baki fara ba ko kuma ki daina gabaki ɗaya? Gaskiya babu. Babu. Gaskiya saboda kawai ne Allah ya sa saboda annabin ake yi, kaga kuma ba abin da za muka kaji ka bi ni. Na'am, masha Allah. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri naku mai farin jini daga nan gidan TV na Jabbama Online TV. Ni da na shirya na gabatar Muhammad Musa nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Domin farin cikin mu don wayar da al'ummar mu don yerar mutan jihar mu da na ƙetaren jihar mu. To Jabbama ce shiri don ta ga al'ummar mu kan su waye. PA na Gombe ke waƙar ku zo ku Jabbama na ga Jabbama Online TV. Alfaharin ƙasa 'yan jarida. Masu batutuwan su kan gaskiya domin al'umma ta amfana. Ga Jabbama Online TV. Alfaharin ƙasa 'yan jarida.